gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Farko da sunan As-Samadi Allahu wayi sarkin da yake ce da kara zafi da sanyi. Kada da buɗe ilhama zan wace mai koyi shehi waliyullah shehi aminullah shehi na Abdullah Sheikh Muhammad Al-Kuri na gari. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Kada do salati kai kari gurga manzo a cikin salatin sa ahli na gidansa manzo sa har waliyai masu biyar sirri na manzo shehin mutijjani gausi na zamani barhama samdani har shakku rabbu manuni na gaida mai sirri. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Zan gaida maulana sirri a gidan murabi maulai baba kun nazirin mai sai ta kalbi sannan ka baban Aisha ya haske na kalbi shehin mu dan gada baban sa dan gada maulai ban gada kada do ka kara mun sirri zan waje alkhairi. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. abu saman can ka nake san babu shayi karo ka kara mun sirri ayaban ka inne dan martaba ta salatul fati dauki shayi ba ne ka karo ma sirri na ilhama sirri na barhama Sheikh Muhammad Al-Kuri a gari ka zan maske na gari. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Sheikh Muhammad Al-Kuri na gaida sirri na domin da kai aka san madadi a cikin maduni na ya zama dole a duka ma sannan ka tsani na shehi jalabi na shehi jalabi na shehi manuni na gano ka baya yiwa domin a cikin dubu kai ne na gari. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Ka zama buɗi har fatahi buɗi da kai ya zo a cikin mu kai ne jigo dan bani ni na zo har gida na ganka ciki amma sai ga ka zo sirrin futuhati sirrin wilayati sirri na mai zati ina gaida kai ya sirrin da ya zo gari na kuri. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Sai yana iya mu tana ta kira a cikin ka ya shehu ya tsaya ta jatin ga ta sa mu kira shi da ihu ta karfafa mana gwiwar mu domin mu so shehu gaishe ki mai himma sirri da kibre ba mai san sabar hama gaishe ki dai tare da dukkanin masu asrari. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri. Shehin mu mai bamu shehin mu mai kai mu sirri da barhamu sirri da ilhamu sirrin yana kai mu domin kana bamu sannan ka sirri na gaishe ka sakaci na nutsuwar ka jalabi na gaida tarki na gaida tsani na shehi mu fuskanta shehin mu mai tsafta gane ka fuskanta kyauta kamar binta domin isar danta sirrin fatiskum ne sirrin garin kuri ne sirri na budi ne sirri na fatahi ne na gaida mai shukura zan gaida mai shukura ka sa su sun tsera maƙiyanka ba nasara sai dai a gan sigara zan ba ku fuskanta nisa na zanguta azare mazaunata a matsan wane santa baban da zirdokta sani faira yayyita ko ku ce halifan wahadahu nan ne ma fuskanta ko ku ce halifan wahadahu nan ne ma fuskanta nan ne ma fuskanta nan ne ma fuskanta. Na gaida gatana shehi abin duba Sheikh Muhammad Al-Kuri.